na subscribe kana ka taba ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode. Zangon gutsuri-tsoma. Alhamdulillahi yau an kalli fim din Fanan kuma sofa review din da muke ji ya samu farin ciki da jin daɗi a zukatanmu. Kan ku manta gobe ma daga karfe 11 na safe zuwa 10 na dare za ku iya zuwa ku zo ku kalli Fanan. Haka zalika jibi ma daga 11 na safe zuwa 10 na dare za ku iya zuwa ku zo Platinum Cinema da ke Zariya dab da gadan Zuro. Kafin ku kai gadan Zuro za ku iya zuwa zo kalli fim din Fanan har tsawon wata daya. Fanan za a dinga nuna shi a Platinum Cinema har tsawon wata daya. Ku zo kuma ku dan yi dariya ku dan yi wasu da kukan su suke yi. So I'm so happy, I'm so excited. Thank you everyone that comes today, and I can't wait to see you guys tomorrow again, and next tomorrow, and tomorrow another tomorrow again. See you. One love. Na subscribe kana ka taba ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode. Zangon gutsuri-tsoma.